Sanan ne da zagari mun dora muku duk wasu shirye-shiryenmu, da a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Ma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan, tasha ta mu, ku yi mana subscribe, likin da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun dora muku duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Muna ƙara godiya da ƙara kasancewa da ƙara jajircewa da ƙara bibiyanmu da ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Don haka muke cewa da duk wanda ya san wannan shi ne zuwansa na farko wannan tasha tamu, ku daure ku yi mana subscribe, likin da kuma comment. Kamar yadda na faɗa muku, wannan shiri namu a kodayaushe shiri ne da muke kawo muku shi, wanda muka tabbatar da a kodayaushe kuma a kowane irin lokaci da kuma yanayi za ku ga muna ɗora muku duk wasu abubuwa da muka tabbatar da wannan abubuwa za su ilmantar mana da ku, kuma za su nishaɗantar, kuma za su faɗakantar da masu kallo da masu sauraro. Muna ƙara godiya dangane da ƙara bibiyanmu, dangane da ƙara jin duk wasu shirye-shirye namu masu ilmantarwa, kuma nishaɗantarwa, da kuma faɗakantarwa, da kuma ƙara ba mu haɗin kai da kuke, don ƙara bibiyanmu, don ƙara jajircewa, don ƙara kasantuwa da kuke mana a kodayaushe, kuma a kowane irin lokaci da kuma yanayi. Don haka muke cewa da wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku ci gaba da bibiyanmu a kodayaushe, kuma a kowane irin yanayi da kuma haɗin kai da kuke ba mu, mun gode da kasantuwa da kuma nishaɗantuwa da kuke mana a kodayaushe, kuma a kowane irin lokaci kuma yanayi, mun gode ƙwarai da gaske.